Rana daya, episode number kwai, episode 7. Sumaya da suka je ɗakin su da bada atu ta nuna mata ashobin su kala shida, duk masu tsada ne kowanne shagali da kalar da za a sa. Badiyatu ta ce, lalle kukan har kun fitar, mu dai sai cikin watan nan da za mu shiga sannan za a fitar, kanwar baban mu ce za ta fitar da su. Sumaya ta ce, mu tun yaushe har ma an kusan gama badawa? Yayar baban mu ta yi order, ba sedawa ake yi ba har kawayenta do an ba su ne tare da katin biki. Badiyatu ta ce, tap, duk wannan kuma za a ba mutum ɗaya? Sumaya ta ce, eh mana, ita kuwa amarya kin ga kayan da za ta sa da biki? Akwati uku ne aka je Dubai aka ɗinko su, na biki ne kawai, har ma da irin riga aure ɗin nan za ta sa. Tare aka siyo da kayan da shi ma ango zai sa a ranar, da takalmi da komai. Badiyatu ta saki baki har ta soma tunanin tsara ta kawai su muke yi. To, har suka soma shirin tafiya, Shatima bai ji ta yi masa zancen kuɗin komai ba, kamar yadda Aliya da Nafisa suka yi mishi da ya ziyarce su a ranakun Juma'a da Asabar. Kowace ta tambayi kuɗin ashobi da kuma sauran shagulgulan da za ta yi da ƙawayenta. Ya kalli Amna, ke ba za ki yi ashobi ba ne? Ta lumshe ido. Ai tuni sun cire abinsu, ni ai ba zan sa ba, sun kusan gama raba shi ma. Ya ce, yanzu me kike bukata daga gare ni don shagali ko wani abu? Gara in sani tun da wuri, kin san abin da yawa. Ta ce, ban gane ba. Ya ce, kuɗin sayan ashobi da shagalin da za ku yi. Ta girgiza kai tare da taɓe baki, babu fa. Ni ban sani ba ko ana ba da wani kuɗi na shagali. Ya ce, shikenan, in dai da wani abu sai mu yi magana ko? Ta ce, to, babu matsala. Ta ce, bari in je in kira Badiyatu ɗin ko? Ta samu momi ɗinsu ta haɗa ma Badiyatu 19 ta arziki, irinsu kayan kwalliya da naci, kayan zaƙi, sai ko ashobinsu kala shidan nan, sannan Amna ta ba da turare a kai mahajiya. Hajiya kuwa ta yi murna har ta ji cewa Amna ta kwanta mata a zuciya. A fili ta ce, harka arziki da mai arziki ake yin ta. Badiyatu kuwa sai labari ake baiwa Hajiya na abubuwan da ta gano da kuma wanda ta ji. Hajiya ta ce, ai, familin baita na CD sun fi da haka, masu kuɗi ne na wuce tunani. To, kamar yadda iyayen Shatima suka ce, hakan ce ta kasance. Ana shiga watan 11 iyayensa maza da mata waɗanda suke uba ɗaya da waɗanda suke da dangantaka ta ɗan nesa, sai kira suke Shatima ya turo da lambar ta account ɗinsa. Bayan haka suna kaiwa kakatata. Shatima ranar ya je gurin kaka yana alfahari da sunan da suka sa masa. Ya ce, kaka, ‘ya’yanki sun yi min komai, sun cika asusuna da kuɗi. Gaskiya na yarda da kalmar Hajiya, ni ne ɗan masu kuɗi kuma uban masu kuɗi. Kaka ta yi dariya, ai, tun daga haihuwarka da goshinka ka zo, uwarka ba ta baka labari ba? Ran da aka haife ka, kakanka ya samu sarauta, kuma ranan ne sarkin na wancan lokacin ya baiwa kakan naka kujerun maka har uku. Dama shi da matar shi ta fari sun je, don haka sai ya bar mana muka je mu uku. Shatima ya dariya, ki ce da arziki na aka haife ni? Ta ce, sha Allahu kuwa. Ana haka waya shi ta yi kira, da ya duba sai ya ga abokinsa Munir ne. Ya ce, abokiya ne? Ya ce, na zo gida baka nan, ga ni tare da tailan da muka yi magana da kai. Ya ce, to, ku jira ni, ga ni nan gidan kaka, yanzu zan fito. Ya ce, in kuma kuna sauri ka shiga ciki. Badiyatu ta ɗauko maka kaya a cikin jaka kusa da drowa ta, sai mun sake haɗuwa. Ya ce, to, haka ma za a yi, sai mun yi waya kenan. Suna sallama ya miƙe, kaka, bari in je. Ta ce, ka yi baƙi ne? Ya ce, tela ne wani da aka ce ya iya ɗinki a Abuja yake. Ta ce, to, ka gaida mutanen gidan. Daidai kwana gidansu Salma Shatima ya rage tafiya, ya yi fakin gefe sakamakon ganin gidansu yarinyan nan inda ta nuna mishi, ya ga mutane sun taru, wasu na alwala, wasu na tsaye. Da ya kai duba ƙofar shiga gidan, sai ya hangi wasu suna kici kicin shiga da makara.
ya fito ya jingina da motarsa sannan ya harda hannuwansa a kirji jikinsa a mace su yake sani ko wane ne ya rasu a gidan duk da zuciyarsa ta raya masa cewa baban ne ya rasu tunda shine ba shi da lafiya amma wata zuciya ta ce masa ba dole bane ya zama sai shi tunda dukkan mai rai mamaci ne haka kuma cuta ba mutuwa bace kusan mintuna shi 30 sannan aka fito da gawar shi ma ya shiga sahun sallah da aka idar ya koma jikin motar ana ta wucewa sai ya hango mata sun fito kofar gidan suna kuka ga wata can ana ta rike ta tamkar za ta bi gawar ya gano Salma ce don haka ya tsallaka bai damu da dimbin matan da ke gurin ba ya je kusa da ita da kuma waɗanda ke rike da ita ya ce kanwata sai ta dago ido ta dube shi ya ce wane ne ya rasu ta ce babanmu ne ta sake rushewa da sabon kuka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jikin ne ya tashi ta ce ai da ma bai samu sauki ba muka dawo gida saboda ba mu da kuɗin da za a ci gaba da yin mishi gashi da kuma sayan magani ya ce to me yasa baki neme ni ba ta ce to ni ban san inda zan same ka ba ko da ma na ce zan neme ka naga ka yi mana taimako daidai gwargwado ya ce ina mamanku fa ta nuna cikin gidan tana ciki ya ce muje in gaishe ta ya dubi matan ku sake ta ya ce ki hakuri kin ji ya sunanki ta ce Ummu Salma ya ce ki masa addu'a ita yafi bukata ba kuka ba share hawayenki Ummu Salma kin ji ta sa bayan hannunta ta share sannan ya ce muje mutanen cikin ɗakin suka ragu aka shimfiɗa mishi wata tsohuwar daddumar sallah ya zauna ya bi ɗakin da kallo wani ɗan tsohon gado ne na ƙarfe da ƴar katifa sai gidan sauro da ke ɗaure daga saman gadon tsakar ɗakin duk simintin ya fashe gefe kuma ga tebur mai ɗauke da kwanuka da sauran tarkace Salma ta katse shi da cewa Alhaji ga ƴannan mu ɗin nan ya sauke ajiyar zuciya sannan ya kai duba gurin Salma sannan ya kalli wadda ta ce innasu daga gani ba wai tsohuwa ba ce amma wahala ta sa ta zama tsohuwa ya ce ina yini ya haƙuri suka amsa ya yi addu'a ga mamacin ya kuma ba inna tasu magana sosai Salma ta ce inna wannan shi ne Alhajin nan da ya taimake mu nan suka yi godiya ya miƙe ya fito tare da ce ma Salma zo mu je ta taho haka ya ce ki saka hijabinki duk da tsufan da kayan jikinta ke da su da mataccen hijabin da ke jikinta bai ji kyamar buɗe mata gidan gaba ya ce ta shiga ba ita ma ba ta ji tsoron shiga ba don sai take kallon shi kamar wani daga danginsu ya harba motar kan titi sannan ya dube ta kayan abinci za mu siyo na san su aka fi bukata yanzu ko ta dube shi idanunta suka kawo ruwa ya ce a'a karki min haka ba na ce ki daina kukawa ta rinsa ido sannan ta sauke ajiyar zuciya ya kai hannu gefen shi ya ɗauko ruwan gora ya miƙa mata amsa ki sha ta amsa ta buɗe murfin robar ruwan ta ɗaga tana sha ba ta san tana jin ƙishi ba sai lokacin tas ta shanye ta sauke goran tana rufe murfin ya dube ta ki haƙuri kin ji ta ce na gode Alhaji ya ce sunana Muhammad Jafar amma an fi kira na Shatima cikin uku sai ki rinka kira na da ɗaya a ciki na kuma tambaye ki an fi buƙatar abinci ko ta ce eh wani shagon kayan abinci suka tsaya ya sai buhun shinkafa gero da taliya da sumai da magi ya biya suka koma lokacin an dawo daga makabarta yaya awal ne suka kama suka shigar da kayan suna ta godiya sai ciro kuɗi ya ba Salma ya ce ki ba inna wannan saboda cefa ne ko in na dawo aiki gobe zan zo koda da dare ne ta ce to Alhaji mun gode ya ce ba na ce ba na so ba ta ce to in ce maka yaya yadda ta yi magana cikin muryar tausayi duk sai ya ji tausayinta ya ƙaru a zuciyar shi ya ce kada ki manta na ce addu'a za ki masa ba kuka ba
tace to ya shiga mota ya wuce. Salma ta bi motar da kallo har ya bace, sannan tace Allah ya biya ka da gidan aljanna. Ta shiga gidan ta samu har an soma wanke tukunya za a dora girki. Ta kira ya Hadiza ta bata kudin, ta kuma fada mata yadda suka yi. To tunda ya gama al'adun shi da ya saba yi kafin ya kwanta bacci yake ji sosai, amma yana kwanciya sai ya ji baccin ya kama gaban shi. Tunanin gidan su yarinyan nan Ummu Salma ya tuna yadda gidan yake a rubi, kowane lokaci gidan zai iya faduwa a kansu. Yarinyan nan ya tabbata bata kai sa'ar badi a tukanwarsa ba, kuma bai ga alamun tana zuwa makaranta ba, sannan kai gaskiya yana buƙatar taimakawa yarinyan nan sosai. Ya rintse ido cikin zuciyar shi yace ya dauki alƙawari tsakanin shi da mahaliccin shi, zai taimaki Umma Salma, zai inganta rayuwarta ta hanyar bata ilimi, domin daga ganinta ya tabbatar tana buƙatar ilimi, tana son karatu. Gaskiya gobe zai mata tambayoyi. Ga gidansu yana buƙatar gyara. Sai dai a irin wannan lokacin da yake tsakiyar hidima aurensa, ba shi da halin yi musu wani gyara, domin aiki ne ba ƙarami ba. To haka lamarin yarinyar ya ta damunsa ya kasa bacci har kusan asubahi. Washegari ya dawo aiki, ya yi wanka, ya saka farar jallabiya, kar takalmi ma silifar, ya sa mai ɗan tudu, ya kwashi wayoyin shi da makullin mota, ya nufi ƙasa a masallaci da suka idar da magariba, ya nufi gidansu Munir. Bayan sun gaisa ya ce ya zo su shiga su ci abinci. Shatima ya ce bana jin yunwa, mu je karka ni mu yi gaisuwa. Munir ya ce waye ya rasu? Shatima ya ce baban yarinyan nan da suke kwance a asibiti, ya kwatanta mishi. Munir ya gane ya ce to Allah sarki, to bari in faɗa ma Fatima. Ya shiga ya ce da matar shi sun fita, sannan ya zo suka wuce, sai da suka yi isha'i, sannan suka ƙarasa gidan. Da suka yi fakin suka tsallaka gurin yan zaman makoki suka gaisa, yaya awal ya tashi ya zo yana sake faɗin sannan ku ta zuwa alaji. Shatima ya ce na kawo abokina zai musu gaisuwa. Shi ne musu jagora zuwa ɗakin innarsu. Daga waje suka tsugunna suka gaisar da ƴan ciki. Inna ta leƙo bakin ƙofa, yaya Hadiza, ta kwala ma Salma kira. Ida da sallar ta kenan a ɗakin baito ta fito, ko takalmi babu. Ta ce yaya Hadiza gani? Ta ce da masu alhaji ne suka zo. Ta yi saurin ƙarasawa kusa da su ta tsugunna, yaya sannunku da zuwa? Ya dube ta. Salma ya ƙarin haƙuri. Da godiya. Ta gaida Munir shi ma ya mata gaisuwa. Suka miƙe suka so matafiya, inna tana musu godiya. Ya waiwayo ya ga Salma a tsaye, dama gidan da duhu, kila ma ba a taɓa saka wutar lantarki a gidan ba. Da wayan Munir suka haska don su ga hanya. Shatima ya ce zo mana Salma. Munir ya buɗe motar ya shiga. Shatima ya jingina da motar, ta zo ta tsugunna a gaban shi cikin ladabi, ta ce gani yaya? Ya ce tashi Salma. Ta miƙe ya ce dama zan tambaye ki ne, kina zuwa makaranta kuwa? Ta ce eh, ina zuwa Islamiya. Ya ce boko fa? Ta ce tunda na gama JS3 ban samu damar wucewa ba. Saboda me? Ya tambaye ta. Saboda lokacin babanmu ya soma rashin lafiya baya fita neman abinci, ni ce nake neman mana abin da za mu ci, in yi talla ko in soya awara a waje. Ya ce ba ku da wani yayan? Wancan bawanku ba ne? Ta ce yaya awal shi ne ke aikin gidan biredi, ana biyan shi 9,000 a wata. Lokacin kuɗin maganin baba yake biya ba sa isa ma. Shatima ya ce yanzu ke ce kike ciyar da ku? Shekarunki nawa ne ma? Ta ce shekaruna 16 idan wannan azumin ya zo. Ya ce 15 da watanni? Ta ce eh. Ya lumshi ido cikin tsananin tausayinta. Can ya ce Salma? Ta ce na'am. Ya ce faɗa min taimakon da kike son yi miki. Ta ce kamar yaya? Ai kai mana duk wani taimako, abinci muka fi buƙata kuma ka bamu. Ya ce banda wancan ke kanki nake son in taimake ki, taimakon da ba za ki manta ba.
ina son ki natsu zan bar ki zuwa ranar sadaka uku yaushe ne tace juma'a yace to ina zo sai ki fada min ki shawara da innaku da yaye ki ki dubi menene muradin ki sai in ce maka akai kin ji ko tace to yaya Allah ya saka da alheri ya baka duk abin da kake so duniya da lahira yace babu komai ki koma gida Yana shiga motar Munir yace gaskiya mutanen nan suna cikin tsananin bukata dubi irin gidan da ƴan adam ke rayuwa kuma suna da makota masu hali sun sani amma ba za su iya taimakon su ba Shatima ce ai baka sani ba su fa masu hali in za su yi taimakon nan sai dai su taimaki masu karfi ƴan uwansu To haka suke tattaunawa har suka zo layin su kaka yace yawa bari mu shiga in fada musu kaka a rinka kawo abun sadaka gidan mutuwan nan Munir yace haka ne Allah ya taimake mu shi kanshi Shatima yana mamakin irin yadda lamarin yarinyar nan ya hana shi sukuni har yaje yake bawo Hajiya shi labarin yarinyar da iyayenta Hajiya ta tausaya tace akwai masara a sto ko zaka sa a kai musu buhu biyu yaji dadin haka sosai yace gobe ne zan je in na dawo aiki tunda gobe rabin rana ce zan dawo da wuri